我决定现在从八分钟的完成人用。Barika fara rahoton Lumo daga Sokoto, inda Abubakar Usman ya aiko mana da rahoto cewa an shirya wa dalibai IVC na shekara-shekara. Ga dai abinda rahoton ya kunsa. Dandalin Academic Forum na Islamic Movement ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu Alazzakzaki yankin Sokoto sun shirya IBC ga dalibai. Taron na IBC wanda aka fara a ranar Litinin 30 ga watan Agusta na shekara ta 2021 har zuwa ranar 3 ga watan Satumba na shekara ta 2021 ya samu halartar dalibai daga jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, inda malamai da masana a fannoni daban-daban suka gabatar da jawabai akan maudu'ai daban-daban. A ranar farko ranar Litinin an yi rijistar mahalarta wannan taron, inda dan uwa Maniro Mai Nasara da kuma Sister Fatima Isa suka jagoranci wannan aikin rijista, wanda bayansa ne aka gabatar da karatun Alkur'ani mai tsarki da kuma tattaunawa. Sai da daddare aka gabatar da kallon fim da kuma sallar tahajjud. Sai a ranar Talata 31 watan Agusta na shekara ta 2021 aka gabatar da riyada, watan wasannin motsa jiki, wanda bayansa ne aka yi karin kumallo aka shiga zama na biyu, inda Malam Minasar Ibrahim ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken darussa daga waƙiyar Ashura. Sai kuma bayansa aka gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken jarabawoyi a cikin tafiyar gwagwarmaya, wanda Malam Surajo Abubakar Nuhawa ya gabatar. Sai kuma Sheikh Abba Bature ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken abincin ruhi, wanda bayansa da daddare ne aka gabatar da tattaunawa da kuma kallon fim. Sai kuma sallar tahajjud, wanda ake gabatarwa cikin kowane dare. Sai a ran Laraba 1 ga watan Satumba na shekara ta 2021, bayan an yi wasannin motsa jiki aka ci abinci, sai aka shiga zama na hudu, inda Malama Fatima Muhammad Buhari ta gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken fashion hijab. Sai kuma Sheikh Muhammad Abdulhamid Bello Zaria ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken mahadawiya, wanda bayansa ne aka gabatar da Ittihadu, wato mawaƙan gwagwarmaya, wanda kuma da daddare sai aka gabatar da tattaunawa, kallon fim da kuma sallolin dare kamar yadda aka saba. A ranar Alhamis 2 ga watan Satumba na shekara ta 2021, bayan wasannin motsa jiki da safi aka ci abinci, sai aka shiga mai jawabi akan maudu'i mai taken da awarin Sheikh Ibrahim Zakzaki kafin da kuma bayan waƙiyar shekara ta 2015, wanda Malam Abubakar Abdullahi Sokoto ya gabatar, wanda bayan kammala jawabin sani ɗaliban suka wuce zuwa Husainiyar Imam Mahdi alaihi salam, inda suka halarci zaman ta'alim, wanda bayansa ne da daddare suka gabatar da quiz competition. Sai da daddare kuma aka gabatar da sallolin tahajjud. Sai a ranar Juma'a 3 ga watan Satumba na shekara ta 2021, bayan wasannin motsa jiki da safi an ci abinci, sai kuma Dr. Sa'idu Tukur Faru ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken gudunmuwar almajiran Imam Khomeini Qudus Sura, musamman ɗalibai a lokacin hijirar Imam, wanda bayan kammala jawabin sani aka gabatar da tamsiliya, debate da kuma paper presentation, wanda bayansu sai jawabin rufiya, wanda wakilin 'yan uwa musulmi na garin Sokoto Sheikh Sidi Munir Mai Nasara ya gabatar. A cikin jawabin nasa, Sheikh Sidi Munir ya kalubalanci matasa da ɗalibai akan darussan da suka koya a karatukan da suka saurara da kuma kyawawan ababe da suka koya daga junansu, da cewa su rike su kamar karatun Alkur'ani da sallar dare. Sheikh Sidi Munir ya ƙara da cewa, ku yanzu kuna da damar da za ku yi karatu da kuma ba da kowace irin gudunmuwa ga wannan harkar musulunci, saboda a yanzu kuke tasowa. Ya ci gaba da cewa, ku ji tsoron Allah, ku gyara halayenku, domin jagora Sheikh Zakzaki Hafizahullahu ya sha faɗar cewa, ku ne fatarmu, ku yi haƙuri, kada ku ga ana ta matsa muku duk lokacin da kuka yi wani abu wanda ba daidai ba,
ana gyara muku. Ya musu fatan alheri, ya ƙara da cewa a wannan karon duk abubuwan da ya gani sun burge shi, an samu ci gaba sosai, har ma ya ce a wannan karon ya ba su maki 80 cikin 100, wanda bayan jawabinsa aka raba kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasarori a wurin quiz da musabaka da kuma paper presentation. Aka yi addu'a, aka sallami mallam ta taro. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Al-Mizan TV, daga Sokoto, Arewa maso yammacin Tarayyar Najeriya. An gabatar da mutumin Ashura da tattaki a Zaria kamar yadda aka saba gabatarwa a kowace shekara. Tarayya ya samu halartar 'yan uwa da dama, kamar yadda wakilin Musa Ismail ya ba mu labari a wannan rahoton nasa daga Zaria. Kwamitin shirya Ashura da tattakin arba'in na harkar mafilinci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shekafekefe Kyapi Valla ta gudanar taron bita, wato mu'tamar wuni ɗaya. An shirya taron ne don famar wa 'yan uwa da haɗin kai na buɗe faban shafi, a yi aiki tare, a yafa juna, da kuma tattakin arba'in na bana. Tun da farko an buɗe taron da adda, wanda wakilin 'yan uwa na Bauchi Malam Ahmad Yashi ya gudanar da addu'a, Malam Bukari Minkail ya gudanar da karatun Alkur'ani mai girma, daga Bifani Sheikh Abdulhamid Bello ya bayyana manufan gudanar da taron, inda daga ciki yake cewa manufar wannan taron ba ɓoye yake ba. Na farko akan ashuran da ya gabata don jin rahotanni, bayan nan yadda yankuna suka zaman ashuran su na wannan shekara na 1443. Na biyu akan tattakin arba'in, Sheikh Abdulhamid Bello ya yi jawabi akan cewa shi dai wannan taron an gayyaci kowa da kowa, saboda wannan tafiyar muna yin shi ne akan hadafi guda ɗaya. Daga nan kuma aka karanta jawabin taron da ya gabata a garin Avery. Kana aka karanta rahotanni na ɓangaren Harfawa da 'yan Ifma da Abul Fadl Ittihadu da dandalin matafa da Academic Forum da Fifta Forum da dai sauransu, daga Bifani Malam Badamafi Yakubu da Sheikh Adamu Tsoho Jos da Sheikh Abubakar Nuhu Talatan Mafara sun yi nasihohi masu ratsa fikata, inda daga ƙarshe suka jaddada maganan jagora, wato a haɗu, a yi aiki tare, a yafa juna, a buɗe faban shafi na yi wa addini hidima. Shi dai wannan taron ya haɗa dukkan wakilai na zangon da ake tafo tattaki zuwa Ofeniya Varia, da kuma wakilai 'yan uwa na garurruka, da kuma wakilan da suke da mas'uliya a harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Fakfaki Hafizahullah. A ƙarshen taron an cimma cewa 'yan uwa fi shirin tattaki ta zangonni da aka saba, in kuma wani sabon saƙo ya zo za a ji daga baya. Daga ƙarshe Faith Badamafi Yakub ya rufa taron da addu'a. An yi taron lafiya, an kuma tashi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Ni Musa Ismail, Al-Mizan TV, daga Zaria, jihar Kaduna, a Tarayyar Najeriya. Da wannan rahoton shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku a wani shirin masu.